za ka iya cewa game da wannan taro da aka yi na yau da mata masu rajin neman shugabanci na gida a Najeriya? Na ɗaya, ina godiya ga Allah da ya ba su hankali da fahimta da basira na ƙirƙiro wannan taron. Na biyu, shugabannin nasu na ƙasa baki ɗaya da suka tattaru a guri guda suka zo da wannan tunanin saboda azaba da wahala da matanmu suke ciki. Mata iyayenmu ne, 'ya'yanmu ne, matanmu ne, kakanninmu ne, kuma kawunanmu ne. Abin da aka yi musu ko ake yi musu shekarun duk da suka wuce, amfanin mata a Najeriya yana zuwa ne a siyasance lokacin da zaɓe ya zo. Duk yaudarar duniya ana yi musu, amma sai suke fuskantar siyasa a matsayinsu na uwa da zuciya ta uwa. Idan aka cuce su sai su yafe, sai wani shekara hudun ya zo ma a sake yaudarar su sake yafewa. To haka bai yi daidai ba. Haka kuma idan haka za a ci gaba, ba abin da zai sauya, ba abin da zai canja. Mutanen da ba su san darajar matansu ba, to ba su shirya ma mulki ba, ba su ma san menene mulkin ba. Akwai abin da ake kira sanin girma, daraja da mutunci na uwa. Shi ake ba kowace mace a duniya, daga uwan Hawwa alayhi salam, daga dalilin da ya sa Allah ya halicce ta, da mai Allah ya ce a kanta tare da babanmu annabi Adam alayhi salam. To haka zuwa ga dokoki na zamani na duk duniya. An ka duba a Najeriya, duk siyasa da ta zo ta yaudari mata, duk siyasa da ta zo ta yaudari mata da ƙarya. Shi yasa ni na ce idan har za mu tafi tare, to za mu rubuta yarjejeniya a takarda, za a kai takardar kotu. Idan ba mu bi abin da aka ce ɗin ba, to lalle mu mun yarda kotu ta yi duk yanda za ta yi ta kulle mu.